Yawa uwar gida karki manta fa kin san kazan nan na magani karki sa gishiri yayi yawa sosai. Bari yawa bari so biredin da. CS babes come the turn of LG nakin. Yeah, let me kill this beat just in case ka je ka kawai babu case zai je office ba briefcase kuma wai sunansa Harry case. Assalamu alaikum. Kai kuma kai da gidanka haka ke sallama? Kai da babban mai. Salamu alaikum. Daga ji wannan muryar Malam Muhammadu ne. Maye ne wallahi tallahi. An gama ko? Uwar gida ce? Malam Muhammadu ne ce. Barka dai. Ya gida? Lafiya lau. Ya iyali? Lafiya lau. To yayi kyau. Malam Muhammadu. Na'am. Ban faɗa maka wani abu ba. Abokinka ba taho wannan yadda kai asiri yake so ya yi da kai. Dan ya faɗa min zai zo da babban amininsa an faɗa mishi ya cire hannu da ƙafa ɗaya. Hannu da ƙafa ba kika ce? Hannunka da ƙafanka. To yanzu ka sai sai. Ƙwarai. Gara ka tashi ka tafi tun wuri. Ki ce mijinki Maye ne. Haba, hannu ɗaya da ƙafa. Wallahi na yi ta kare. In ya fito ki ce ba na duniya. To shi ke na Malam Muhammadu. Wallahi yanzu ne Malam Muhammadu muna zaune da shi a nan gurin ya ɗauki kazan naka yi nan. Na fita na ta duba shi ban gan shi ba shine ka gani da gudu na zo. Yi maza ki shiga ki dauko mu ka yi maza dan bishin dauko ko cinya ɗaya ne ma. Sai gida ban ga kan ba fa sai addan nan. Ba ni ko shi ma ki gani. Ana zaune kalau ya cire min kafa ɗaya. Hauka yake? Amma kira da Allah ka za yanki hannu ɗaya da kafa. Run.